insha Allah ga dai shi alama ta nuna cewa za mu yi aiki kasar nan domin kawo gyara. Akwai gudun na 'yan Najeriya sun gaji da talauci da yunwa da alƙalƙuwa. Lami lafiya da kwanciyar hankali, kuma ba ni kada ya tantance ba, an tantance sauran 'yan takararmu kuma cikin haɗin kai da amintuwa muna zaune ana ta tantance kowa sai saboda haka wannan abin farin ciki ne. Mun ga wata tantancewa da ana guje-guje gaskiya muke ganin namu cikin natsuwa da kwanciyar hankali da murna ne da farin ciki. Insha Allah ga dai shi alama ta nuna cewa za mu yi aiki kasar nan domin kawo gyara. Akwai gudun na 'yan Najeriya sun gaji da talauci da yunwa da alƙalƙuwa. To amma duk wannan abun bai zuwa sai mun samu kyakkyawan haɗin kai tsakankaninmu, tsakankanin 'yan takara, tsakankanin ita jam'iyyar, domin ta nan ne kawai za a yi cimma nasara.